Duk dai abin da yake kare rigima tsakanin ma'aurata shine shi a yi tunanin ciwon sanyi ne da shi ma ya dinga tunanin ciwon sanyi ne da ita, kuma ciwon sanyin nan ana iya ɗebo shi a ko'ina. To yadda na ji ana bayanin wannan maganin to na tabbata tsakanina da mai ɗaki na zai kawo min waraka. zai janye zargi da tunanin shafa mata ko tunanin ta shafa min. Kina ina ne? Ai ne da na ji ana ta bayanin maganin nan, ana ta bayani to na san wannan maganin ingantacce ne. Gashi ba turanci ba hausa ba komai. Yanki daɗe. Dama abin da ke tsakanina da ke na zamantakewa na ma'aurata, ina tunanin kina da ciwon sanyi, kina tunanin ina da ciwon sanyi. To ta faru ta ƙare, karanta ba muke ga karanta. To ai wannan na sanyi ne mai gida. To wannan maganin mutane da dama sun sha sun warke an samu waraka. Dan haka da ni da ke za a jika shi mu sha shi. To wannan kofa mai gida. Wannan wanka zan yi. Wanka zan yi da wannan. Ai wannan ma na sanyin ne amma namu ne na mata. Wannan sai na yi wanka da shi. Namu ne na mata. Wallahi sai na salla wanka da wannan. Wannan dai nawa ne. To wannan din yanzu mu shiga ɗaki a samu ƙato gora kamar lita 2 a jika ki sha in sha. To shikenan. Mu shiga. Ina kira ga al'ummar duniya ku yi amfani da wannan magani ingantacce domin magance ciwon sanyi namiji ko na mace. Wannan magani ingantacce ne domin yana warke ciwon sanyi. Kasance da wannan magani yana nan ya fito a kasuwa. Neme shi a ko'ina a faɗin Najeriya ko kuma in ce maka a faɗin duniya. Ga magani nan na sanyi ya zo muku kuma ba shi da wani tsada, arha ne a duk shaguna a kasuwa. Kowane kasuwa idan kuka je za ku same shi. Ku tabbatar ku yi amfani da maganin nan domin samun ingancin rayuwa.